Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Gwalagwalan salati ya Ubangiji ka yi su ga mai gidanmu annabin mu abban alkasum, shugaba a duniya shugaba a lahira, jin daɗin mumina limami na mala'iku, Mustapha Habibu limamin gaibu, kauni shi kaɗai na wanda bai da aibu, da shi na rabu ubangidan ahbabu, saduku masaduku musaddiki na kai ne, jarumi sadauki mai aliyu zaki, ya abaga fati yaban wani kanaki, annabi Muhammadu ni ne nake yabanka, kalamun ce mun na zangwani akan yabanka. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Rasula mai gidan mu shugaba ne, mai kwalkwali da sulke ne, kuma mai gidan mu gwarzo ne, kyakkyawa mai kyan sura, da kai nake yin gadara, annabawa kai ke bishara. Ya Rasulullah bidaka abi, ya Rasulullah bidaka har ummina, har ummina. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Best of Europe Rasul kaɗayanta, ko a cikin annaba Rasul ya bambanta, so ka ji shi dan uwa zance yake da buta, idan ka so shi mazi yanzu ma ka huta, yana da kyauta idan ya ma kyauta wallahi ka azirta, karimi azimi cikin sana da faɗi, annabi Muhammadu akan ka nake kauɗi, jagora jagaba mai bin ka baya fargaba, ko a wajen Allah kai ne kaɗai akan gaba. Ai lahu kai ya baiwa ceto, kai zaka cece mu ran da babu ceto. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi nake kauna. Rasulullahi nake nema, bin Abdullahi